Hajiya Nafisa, ina da tambaya. Menene? Shin a ina ne ake aikin hajji ma? A cikin wannan kamfanin. Wai ke wace irin mutum ce? Ni wawiya ce. Yaushe kika zama haka? Tun daga fara aikin mu a wannan ma'aikatar. Na sha kwada mata bari anan. Ba kuwa, shin ya kika ga Umar Hashim? Yayi matakar burge ni. Me ya ja hankalinki tattare da shi? Tarbiyarsa. Wannan gaskiya ne. Shi masoyin sahabbai ne. Irin ɗabi'un da nake so. Kuma a hakan saboda tsabar rashin sa'a Hajiya Nafisa ce za ta aure. Kuma duk da rashin jituwar tasu, idan kika ƙara magana sai na ci miki mutunci. Ina fatan ba za ki bari wannan auren ya kasance ba. Duk yadda aka yi. Kwata baki da gaskiya. Rana ba ta dalle. Umar Hashim, ya kaji da zuwan wannan bakuwar? Jini ji kamar ƙanwata ta jini. Dole ma Hajiya Nafisa sai ta canja. Ni ba na yafe wa duk wanda ya taba min izza. Da alama Ubangiji ya kawo wannan yarinya ne saboda al'amura su canja. Ta shiga raina. Yaushe kuma? Kar a samu matsala fa. Akan me? Za a yi tunanin ko santa kake. Jibrin ya dai. Me ka fahimta game da wannan curewar na MD da Karima? Yanzu haka ai kokarin sasanta su ake. Ba zai taɓa yiwuwa ba. To amma me yasa ba ku so a sasanta su? Saboda yanzu ne muke da damar yin cuwa-cuwar mu yadda muke so. To waye ya kawo wannan tsarin? PA ce. Na gansu kuru-kuru da idona. Idan har hakan ta kasance, Hajiya Nafisa ta za ta shiga cakwakiya. Mutum biyu bana taba yafe musu. Hajiya Nafisa, wai shin sai yaushe zaki sasanta da kowa a cikin ma'aikata? Ranar 23 ga watan da ya wuce.